Baby ya ka zo? Wallahi baby har na zo. Gaskiya ne amma ka yi sauri. In ce dai lafiya naga kiranki da gaggawa haka. Wallahi baby. Na kira ka ne saboda in gaya maka siya min a baya. Baya? Baby akan a baya kika kira ni ai ga tun aure an ke ga mun zan so miki aikin sani. A wai saboda ka ba abu muhimmanci shi yasa na kira ka gida. Baby na ai Kuma ina so in ganka ne. A to na ji daɗi sosai amma duk abin da kike ce kina so a duniyar nan ko ban da kuɗi sai na nemo ki dan in ga farin ciki a fuskar ki. Haka ne. Saboda haka insha Allah za ki sa a waya. Allah baby. Wallahi. Gaskiya baby na ji daɗi shi yasa nake ƙaunar ka. Kuma haka wallahi na gode. To yanzu kin san me zai faru? Direct kasuwa zan wuce. Kai Allah. yanzu haka. Wallahi so muke dalleliya. Gaskiya baby shi yasa nake son ka wallahi. Ka sani ma ina cikin sahun masu a baya. Kawai ki shirya ma kin sa a baya gobe. Gaskiya ne baby na gode baby. Kuma ita ke sai ta fita kowace tsada da kyau. Allah baby. Wallahi. Kawai shiga gida zan ji direct kasuwa zan wuce so muke a bayan da. Baby shi yasa nake ƙara ƙaunar ka rayuwa. Ai duk abin da zai saki farin ciki zan yi shi baby na. Ki shiga ciki in wuce kasuwa. To shikenan baby babu komai. Yawwa dan ki san garin nan za a iya kwace a kowane lokaci. Na gode. Yawwa. Idan masu kuɗi ba za su bar mu da 'yan mata masu kyau ba sun fi mu kuɗi amma 'yan matan masu kyau wani ma suke zarba mu da su. Gaba ɗaya ka zo ka ɗora kanka damuwa abinda bai zame maka wajibi ba gaba ɗaya ka zo ka damu kanka. To Allah ba inda zamu nemi kuɗi a gare mu. Ba inda za ka nemi kuɗi dai. Duka ya ne wallahi kin san sallah ya zo. To kuma yana so ya siya baya a sa misi a baya ne. Ya ce dan yarbawa da Allah baya muke so kala uku. Kai ma ka shiga tarkon 'yan matan ke. Tarko. Tarkon 'yan mata. Mu gafiya ne zamu shiga tarko. Kai ba gware ne kai ba bahaushe bane kuma ba ka tsaya ka fahimci mutum. Wannan fa abun kar ka ɗora kanka damuwa irin wannan a bayar da ake siya ta 'yan mata ba hurumin ku bane wannan gulma ce ta samari wannan hurumin iyayensu ne. Gane wani abu. Muna son farin ciki rukaya ne. Oh. Za mu iya komai za mu iya yi a kansu. To shi kenan. Amma ba gari kudi ba kudi a Sai ka sai da wannan keken ka je ka siya mata. Wa ya san nawa za a siya? Kawai dai ka kai kasuwa. In ban da gulma ni yasa ne ga wannan kungiyar ta samari ta dunkula hannu. Barai da gaske. Dunkule hannu ai dambe. A ba ai dambe ba. Ai in kaga an yi haka to alamun ba za a bayar ba kenan. Amma ko kenan. Mammako Kankamo na kamore kenan. kankamo na kamore Allah. maganin Amma muka ya karuka ya zai jawo A'a. fa. Kabal Mutane na ina kake ta sauri kana ta sassarfa haka. duk ku ne kenan. Wallahi duk mu ne muna nan. Wallahi sauri nake in je kasuwa 'yan kaba. Allah kasuwa ne zaki. Wallahi a baya zan je in siyo. A ba. Na da ta ma kayan miya za ka siyo. Wani kayan miya a baya zan je in so budurwa ta wallahi. A baya. Ke ma ke siga a baya kenan. Allah mu mai suruka ya ta da mu musu. Shi ma yanzu budurwarsa ta sa shi a gaba sai ya siya mata kai ma gashi an sa ka. Ba ku da tunani ni me yasa ba a sani ba. Ha, Kina a da baya kina da wayo kenan. ba wani maganar wayo. Ai ba hurumin ku bane wannan gulma ce. A huri mun bane Ku kyale iyayensu su yi musu mana ku kuka haife su ko da ku kuke musu. mu fa haka ne. Ha? Wallahi kuma magana ki To. magana ki dutse ne fa. Magana alkur'an Wallahi karfe ce magana ma. ki dutse ne. Kin ga kamal da na baki a baya yan mata kwana ma na sai lemun kwalba na hada da gurasa ran sallah ko banza ai na sha dadi magana ta a baya na za da baya na ja dan na sha riga kafin alazi ne na nemi na kiya mai zaki na zabuga ta cikin baki magana ta a baya ne baya magana ta a baya ne baya magana ta a baya ne baya bana sallar ba zancen kaya magana ta a baya ne baya kin jawo kanki har maganar baya magana ta a baya ne baya bana sallar da magana ta a baya ne baya ina ta cikina amma ke kina ta a baya dan gulma magana ta a baya ne baya ke ina ta cikina amma ke kina ta a baya dan ƙarya magana ta a baya ne baya a kashe soyayyar indai sai na baki a baya ne baya magana ta a baya ne baya
hankalin maza yau ya tashi kuna ta a baya yan mata. Kano birni ƙauye mata kuna cewa sai mun kawo magana ta a baya ne baya. Magana ta a baya ne baya. Magana ta a baya ne baya. Atamfa ce kayan Hausa. Atamfa ce kayan Hausa. Atamfa ce kayan Hausa. Idan dai Balarabiya ce ke zan baki a baya yan mata. Sabanin hakan yar Hausawa magana ta a baya ne baya. Magana ta a baya ne baya. To zage zage zangem zangem zage zangem zangem. A bayar karin mata kare zage zangem zangem. Sai watan sama za a yi oda zage zangem zangem. Kuma oga ya rufe dubo da zage zangem zangem. Kuma ga jirgi baya tashi zage zangem. Na ce jirgi baya tashi sai na baki a tamfa kole shi sai na baki a tamfa kole shi a hakan ma sai na dau bashi ke a hakan ma sai na dau bashi. Yaya maganar da muka yi jiya idan aka ce sai na kawo kudin auren da na ma kawo a dawo mun da kudade na. Yahuza su ya zalle kadar fai da yogurt in dan tota ko banza ai na sha dadi. Me ke faruwa? Wanda in je Yahuza suya in cika da wallahi. Ya naji ana da kuɗi. Kuɗin me zana da shi? Ka tambaye ta. Ke, me ke faruwa? Baba cewa na ya siya min a baya shine ya ce wai auren ma ya fasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina tanna yaki ina yi wasu matan nasiha akan abaya. Ashe masifan na gidana. Kai ma kina layi ashe. Kai ma kin hau layin wani yan iskan yaran kenan. Kin hau layin wani fitinannun kenan ko? To a baya ba hurumin sa ba dai sai miki a baya, ni nake da hurumin sai miki a baya, ni ne ubanki, ni nake da hurumin sai miki a baya ba shi ba. Saboda yanzu baki zama tashi ba tukuna tana ba daura aure ba. Idan kika ƙara gaya masa sai miki a baya. To wallahi hina ina miki na ga miki dan Allah ku yi hakuri. Ba matsala. Shiga. Huta. Dan Allah dan Annabi ku yi hakuri. Dan Allah ku yi hakuri. Kar ka sai mata a bayan nan, ni ne ubanta, ni nake da hurumin sai mata a baya. Ka ji ko? Wannan ba hurumin ka bane. Ni ne ubanta, ni nake da hurumin sai mata a baya. Kuma a baya ma ba za a saya ba. A baya banza a bayan wafi. Da Allah ku yi hakuri. A'a ba komai insha Allah. Bari man je ita na zuwa. Yawwa da ke ta hankali fa ka mana murgudaddiya amarya. Yawwa to. Kamar mu tafi ko? Mu tafi ko? Ni wallahi babu inda zani. Ya ba inda zaka? Wallahi na fasa auren nan sai an bani kuɗi na. Tunda na fahimci yare mai bani ce. Kan ai aure ma tana cewa in bata an yi aure zai kasance kenan. Kuma tunda sai magana a bayan nan ko an yi aure sai ta ce in sai mata. Allah dan yarba kai mun magana. Tunda kina jin baban sai zai zane su. To kuma in ya mata magana dole ta yi aiki da abin da ya faɗa ne. Kaga kai da soyayya zaka iya canza ta. Ba wata soyayya sai an mun kuɗi na ni ban iya ba. Dan kwada ni ina gama gidan dan shiga wallahi. Alƙur'an sai ga Ba za ki tafi ba. kwaran kwada sai an mun kuɗi na. Kwaran kwasa mu hekin tafi. Kwaran kwada sai an mun kuɗi na. Ni kudi wallahi ku ba kudi na ku.